san ku nake yin rayuwa. Ummul Shirafa'u na da batulu kofar samuwa, gata ga halitta. Sarki mai yammaci, sarkin duka shine mai mini kafin in furta gwani. Shi yayi birni shi yayi karkara, Allah masani ne yarda min in taka rawar gani. Wani aiki ne da na tinkimo, sana yi wa batula ya ga fiyayye mai kyawun gani. Wanda idanu ce burin gani, duk wata cuta ke ce magani. Kuma kure masana ƙarshen sani, kowa ya rike kuma ya shiga dukan wata damuwa. Ummul Shirafa'u. Salati mai tarin yawa, ka daɗa wa Rasula Annabi farkon wata samuwa. Sani da sabu gaba ɗaya, rabisa da waliyai har Shirafa sun ba da gudunmawa. Shi Tijjani yana mana garkuwa, shi ana bara ma baba fitowa ta jibar rayuwa. Shehu fito ya mika min ruwa, idan kayarwa baya samuwa. Da ku na fage nake da farin jini, ku kai ni gaba ta makukan da nake na rashin ganin Ummul Shirafa'u. Samini ya makurar isa. Salama rikiyar barin nada, sanadin kaunar ki yau zuciya tana ta tafar fasa. Nisar ku ta zaga dukkan duniya, har saman sama ku ne, kowa na kasan ku ne bisa. Mai kaza ke jiraren gyangyasa, a janyo mini nesa ta zo kusa. A ɗauka kalamuranmu gaba ɗaya don Sayyidina Aliyu, a bamu abin da za mu ci har mu sha. Ummul Shirafa'u. Abin da ake waso san gaskiya, sai da na girma na karo hankali, na fahimta ke ce ilahu ya ce ba a yi wa kishiya. A sannan na kara tabakuri, na fahimta ke ce ilahu ya yi ko a yi wa godiya. To kowa ya saya shi zai biya, da sanke na rayu dare har safiya. A kullum ma bayanai mana gargadi, mu rike ahalinku, kowa rike ku baya shan wuya. Ummul Shirafa'u. Sarauniya, wayance kunne shi ke da ji, nawa dai na bude
yar bakuraishiya. Yaya isarki a ya ummul wara, tunani na ya kare banga kamar ki bazara sarauniya. Kin zo a uwa sannan ke ce kiya, yana na da sanke muke yin tutiya. Dan daraja girma da yawan isa na Rasulallahi, baba gunki karima mariya ummul shirafa'u. Ki ba yar shugaba kai mama ne ummul hasan usaini wadatuwa. Kice annabi baya nisuwa, bai ganki ba kullum Fatima sanki yana da rayuwa. Wata maulani ko zanawa, domin kyautar ku kuke bawa da kwewa uwa. Ki mana garkuwa, domin ke ce kofar saduwa. Na yi nutso a cikin kaunar ki sindin, ban fita wallahi har abada ni ke ce rayuwa ummul shirafa'u. Sanki na raya a duniya, haka ma a kiyama umma da sanki nake son rayuwa. Aljannar firdausi gaba daya, na makullin kofar dole da san ku kadai ya ka samuwa. Akwai firgici da kishiran tsayuwa, yana na batula din mai san ku ilahu gaba ruwa. Ki shaida ranar tsayuwa, domin abin kike mana garkuwa. Dan kuke da isaran mashirin, ran daukar gara na asana a layin yan dakon ummul shirafa'u.